Allah iyayen nasa da su na shiga kofar nasa a nan na jiyo babbansa da ya gure cikin kyautarsa ya kisa igaro gona da ɗan kafaɗin Allah na dube ni dan sarki na aikin ne ya gagar kaina na ɓagauta ba kuma rana na gone ni na shago na gone na har hanjina da na ne na sani sai kuka zuciya tana laulaka da magai ina kalmanta da magai da ma na gan kamar ite daga nan kawai na makanci daga kika sannan mizanci daga nan kawai na kurunci idan za ka yarda habibi ya abin kira gungai da za to kawai hanyar da za ka da dai